Janar Danwake Alabo ya sha rantsuwar kama aiki a 2025. Danwake ya sha alwashin taimakawa talakawan Najeriya da jamhuriyar Nijar. Ana sa ran dakarun yunwa za su dandana kudarsu a hannunta a sabuwar shekara. A 2024 ne dai Janar Danwaken Fulawa ya jagoranci yaƙi da ta'addancin yunwa a ƙasashen biyu. A jawabin mika ragamar gudanarwa da ya gudana a Ikaran jihar Kaduna, Danwaken Fulawa ya ce dakarun Danwake sun yi nasarar hallaka yunwa a cikin sama da bil'adama miliyan 10 a cikin Najeriya. Dankalin Hausa ta roƙi a sanya ta cikin kayan abincin da za su lashe moni a gidan shugaban ƙasar Najeriya a 2025. Dankalin ta sanar da haka ne bayan Tinubu ya gabatar da kasafin kuɗin baɗi a Abuja. Kasafin kuɗin 2025 na Tinubu ya nuna cewa za a narkar da naira miliyan 250 wajen sayowa gidan shugaban ƙasa kayan abinci a 2025. Yanzu kuma ga rahoton bayanin gwalama na tsakiyar mako. Wannan ne dambun naman kaza. A karambani da hada-hadan Hausawa ne suka gano shi tsawon lokacin baya a tarihi. Ladabin farko wajen cin sa shine damkowa da yatsu uku. A dan karkade kamar haka sunna ne ba wajiba ba. Akan afa a baka da safiya a danne da shayi. Akan samu karin daraja babba amfani da shi sadda hantsi ta dubulu da yi. Cin wannan dambun nama da yammaci na kara nesanta mutum da talauci. Baiwa masoyi kyautan pakitin wannan dambun nama na dawamar da kauna a cikin zuciya. Bayan da aka barbada masa yaji mai dandano, aka dan jefa masa gwargwadon citta da kayan kanshi. Da ya sha daka ya sha soyi. Wannan shine yadda matan kajin ke komawa. Akan kira sa da dambun naman kaza. A garin Gwalama kuma sunansa sirrin jin daɗin maza a hannun mata. Wannan shine dambun kaza mafi daɗin 'yan gayu a Najeriya. A garin Abuja da jihohin Najeriya, dambun naman Radef shine shakundum, kasancewarsa halal a sanya a baka. Wannan dambun naman na Radef, Nafdak ta sahale masa shiga kasuwa zuwa baka fadawa cikin manema daɗi. Kulle rub a mazubi mai kyau, zaune tsab a cikin tsafta. Ana hangensa, ana iya tafiya da shi kowace ƙasa faɗin duniya. Nesa ta zo kusa-kusa, ana iya samu a saya ta wannan lambar waya. 'Yan Instagram ku kulla zumunci da Radef ta shafin su, kuma 'yan Facebook kada a bar ku a baya. Iya labarai da rahotannin yau kenan, sai kuma gobe.